Assalamu alaikum. Idan kana buƙatar runa program a cikin Android naka, kamar da muka faɗa a cikin lesson namu, farko abin da yake buƙata shine kai download din application na AIDE. Bayan ka download da application na AIDE, ka yi installing din shi. Bayan ka installing nashi, ka buɗe shi, zaka zo akwai inda za ka ga ya sa maka Pro Expert. To wannan Pro Expert din daga can ƙasa gaba ɗaya nan zaka shiga. Bayan ka shiga za ka ga noma wuri kamar haka. Idan ya nuna wuri kamar haka nan wurin, sai ka taba nan wurin, shine zai baka dama ka yi kamar ka wato ka yi, za ka iya creating din sabon project. Misali za ka iya creating din sabon project da ka nan wurin gashi create new project. In ka sa create new project nan wani duk irin project din za ka iya yi da shi AIDE ne, amma mu wanda muke yi nan na Java application. Na Java application shine wanda za ka shiga daidai nan waye. In ka shiga kuma sai ka zaɓi new Java application, sai ka ba shi sunan da kake so a nan wurin. Da ka ba shi sunan da kake so, misali ka ce my Java, wato misali ka sanya my Java. To kamar da muka ga muku a baya, ba a sakin layi tsakanin su nan wurin, dole ne sai ka yi su a game. So misali kun ga nan ya fito create, da ka sa create nan wurin za yi creating project din kai kawo ka da yana wurin. A cikin lesson ɗinmu na gaba za mu nuna muku ci gaba daga nan inda muka tsaya insha Allah. Ku kasance tare da mu, sai an